san me zan shiga ciki zan duba. Kin ga na daga hannu to ki tsaya da kai matsala. Yanzu kana ganin shigan mu babu matsala? A bashi babu matsala. Ai mun saba kalan wannan kwanta. Allah. Ya Da gaske? Allah wata. Nana. Mama? Sannu mama. Lafiya na gama makin fito. Ka san bikin nan da za mu je yau ko an kira na waya an ɗaga. Ai ni mama gidan bikin nan ya kai ma wallahi na so an yi auren nan wallahi. Ko lafiya na ganka kana ɗan ɗari ko lafiya kana kauda gaskiya kuwa? A mama abin da yake faruwa. Ya ce mama ya kamata a ce ki ga ciki saboda kin ga ranar nan sai lamoniya ya kama kina shiga rana. Mommy. Ito ko ba ne mommy? Ina zuwa ɗakin da ke buɗe. Bala! Ka buɗe kofar mana. Mama? Lafiya ina cikin bacci na ba mai ki zo ki tare ni. Ni fa na ji kaman motsi ne, na ji kaman magana. Ye? Eh. A mama ba magana kika ji ba. To me na ji? Wallahi rikicin tsufa ne kawai ta so kin fara jan hayaniya. Ina ga mala'iku. Lokaci ne ku. Mama ba komai wani a ciki. A'a, ni fa ban yadda ba sai na leka. Ye? Mama ba ki yadda da ni bane? Na ai yaddan da kai yasa na ce so in leka in tabbatar da gaskiya. Na ga miki babu kowa a ciki mama. Da yanzu ba shi sai a ce da kwai abu a ciki. In aka jiki kuma aka boye ba sai ayya. To ni ne ka banne leka. Ye? Yau. Shi ne zan fi yadda da kai. Gara ta bani da leka. To ni dai kan sai na leka. Idan na leka na gani hankali na zai fi kwanciya. Ye? Sai na leka. To, shi kenan leka. Leka. Kaga wace mama rikicin tsufa ne babu komai a daki. Ka ga yanzu hankali na kwanta. Wallahi. To baba. Nana. Kin je ɗauko ɗan kunnen ki ne ku. Ram. Da nake gani. Bala? Yaushe ka zama haka kuma? Subhanallahi. Abin da ake gaya min dama gaskiya ne? Mama, wannan fa malaman makarantar mu ce fa. Mun zo nan lesson ne. Lesson za ta koya min. A ɗakin naka lesson ya wuce a aji. Ya wuce a farfajiyar tsakar gida. A sanar da ni cewa da mai lesson za ku zo ku zauna a farfajiyar tsakar gida ka koyar da kai lesson har ɗakin ka Bala. Ka bani kunya Bala. Kin gane mama? Karatun da za ta koya min ne dole da yi am da kwai sai rat. Yasa fa shi karatun kai wani karatu na bukatar sirri ba a yin shi a gaban jama'a ko a aji ko a farfajiyar tsakar gida sai a ɗakin ma daga kai sai ita ma ana gaya mun ban yadda saboda haka ka kwashe kayanka ka zo ka fita min ka gurɓata min sauran kaya kana ji na da kyau a matsayin ka na babba gaskiya Bala ka bada ga wata shida kenan anya mashin din nan zaka gyaru kuwa ai haka nan zaka cika wa kafar gyaran wannan akan 200 kai ba aiki ka zo koya ba mu kawo lokacin da muna yara haka muka ringa abin nan Bala mun ganka da jaka an samu wani aiki ne za a yi tafiya inda aiki da samu ai ba za ku gani ta nan ba Allah ko gani na ba za ku ba cikin wata matsala na fada ne matsala wace kala
garin nemo daɗi an nemo wahala. Wani kuma. Aba, ya ku kuna abokanai na shiga cikin wani hali ne bakon ku taimaka min mu shiga jimami tare kawai sai ku zo kuna min dariya. Kai dama na ga abin nan mu je gidan ku da Allah kwana a can. Waye? Kai mana. Ai ina kai ka gidanmu. An jakata ni ma biyo ni zai da ita. Ta hannu zan ji. Aibi. Da kai shi yajin kai kadai kaje kwana da mu. Kai ba abin da za ka yi min kenan. Wa. Kaga aibi. Ya mu je mu dan kwana a bacin ka. Kai, ina ni ma ba ni da freedom. Yanzu ina kai ka gidan mu za ka kawo kaya kuma ni ma kurata za ba ni da freedom. Kai yanzu din mutuncin da muke da kai ashe in na fada wani hali za ka iya gudu na ke. Kaga. Dima. Kai ya mata wanda ta ga ta guduwa din fa. Allah. Taimaka min za ka buɗe ɗakin ka ni ko a tabarma zan iya kwana. Gidan mu mana alquran a kaje gidan su ne gane su ne suka saba san gidan Allah ya za ka taimaka mun fice zan taimaka ma da daga fata ga muke shan wiwi da kai fa ƙarya ne ko da yake inda ina da kuɗi ita kanta tsohuwar da ta ga kayan ai ba za ta yi yin magana ba amma da yake talaka ne ni na sha mu koran kai